Amincin Allah ya tabbata a gare ki yake annurin zuciyata. Na daɗe ina son ki, na daɗe ina kallon ki, na jima ina sauraron muryarki. Nakan yi tattaki daga wasu wuraren domin in zo in ganki duk ba tare da kin sani ba. Nakan so in ga ina magana da ke, shi yasa ma nake shiga magana in dai da ke ake, ko ba ma da ni kike ba. Nakan so in zauna inuwa ɗaya da ke, sai dai a duk lokacin da na ganki sai in ji na razana. Kina mini kwarjini a koda yaushe, in kasa ganewa son ki nake ko tsoron ki nake. Daga na ganki nake jin zuciyata na bugawa, daga na ganki nake rasa hankalina. Koda yaushe akan tunanin ki nake, da daddare in yi mafarkin ki, da rana na zauna ko a ina nake tunanin ki nake. Ko da wasu na kalla sai na ɗauka tamkar ke nake kallo. Son ki yana nema ya zautar da ni, son ki ya addabe ni. Tunda nake ban taɓa ganin munin ki ba, kuma ba na gani. Ko da ma wani naga ya ga munin ki, tun daga ranar nakan ji na tsane sa. Nakan shiga miki faɗa ko da baki sani ba. Tabbas soyayyen da nake miki na gaskiya ne, don ban taɓa yi wata ƴa mace irin wannan son da nake miki ba. Ki tausaya min, ki agaza min, ki tallafa min, ki tausaya min, ki amshi soyayyata. Duk abin da nake faɗa a kanki gaskiya ne, saboda ban taɓa ganin wata tamkar ki ba, kuma ba na tunanin zan gani har abada. Tabbas na gode wa Allah don ban rasa komai ba a rayuwar nan. Tabbas kuma ina fatan za ki amshi soyayyata. Ba na buƙatar in rasa ki, ba na fatan haka, kuma ba na fatan ɓata miki rai. Tabbas ba wani abu bane ya sa na turo miki voice ɗin nan, saboda baran iya samun ki fuska da fuska na gaya miki bane. Saboda daga na haɗu da ki nakan ji ƙirjina na bugawa, nakan ji na razana, duk saboda son ki ne. Ina fatan za ki amshi soyayya ta hannu bibbiyu. Ina fatan za ki tausaya min. Ban san ko na kai ba, ban san kuma ko zan iya samun gurbi a zuciyarki ba, amma dai ina sa tsammani da kuma jiran daddaɗan amsa a gare ki. Ina son ki daga naki har kullum, mai son ki wanda yana tunanin ba zai taɓa daina son ki ba har abada. Da kai da ke da ku an yi ko bakwa da bukatar samun ilimin na zamani kamar haka: ilimin koyon da kuma sanin hanyoyin samun kuɗi a intanet, wato platform tricks da kuma cryptocurrency, ilimin gano hanyar samun tallafi, bashi, jari daga gwamnatin ƙasarka, ilimin hacking wato datsar kundi domin sanin yadda zaka kare duka wani account naka, kama daga account na banki wato asusun ajiyar kuɗi, da kuma account na social media kama daga Facebook, Instagram, Twitter, YouTube da dai sauransu. Ilimin koyon yadda zaka yi browsing kyauta ba tare da kai amfani da kuɗinka ko kuma datar ka ba. Ilimin koyon yadda zaka bi diddigin wayarka da aka sankame ko kuma ta faɗi, domin ramfo inda take ta yadda zaka sankamo a barka cikin sauki. Ilimin sanin hanyoyin samun katin kira kyauta ta yadda zaka iya amfani da wannan dama wajen kiran duk wani makusancinka. Idan kai saurayi ne wa budurwarka, idan kai aboki ne wa abokinka, haka zalika idan kai dan uwa ne wa duka yan uwanka. Yadda zaka samu ilimin editing na kirkirar cartoon videos, ma'ana bidiyoyi na cartoon domin kirkirar abin da zaka ke iya dorawa a YouTube kake samun kuɗi. Ilimin koyon yadda zaka kirkira application da kuma gima-gimai da kanka, haka zalika ga masu TikTok, Instagram, Facebook, YouTube kuma akwai dama ta musamman wadda take takuce, wadda za ku yi amfani da ita wannan dama wajen samun like, followers da kuma subscribers cikin sauki. Bugu da ƙari a cikin wannan tasha ana koyar da abubuwan da suka shafi technologies na zamani, wanda ta wannan hanya zaka iya samun singin ilimin na zamani wato technologies, wanda silar haka ba za a barka a baya wajen sanin yanayin yadda duniya take ci gaba da kuma hanyoyin da take bi wajen ci gaba, domin kai ma ka bunƙasa naka kasuwancin. To amma abin tambayar anan shine, ta yaya ne kuma a ina ne zaka samu sinki kuma muhimman ilimin irin wannan? To waɗannan ilimin da ma wasun su zaka same su ne a sangama a tasha mai suna Arewa Tech TV,
Wannan tasha mai suna Arewa Tech TV sankama take da singin ilimin daban-daban. Saboda haka domin ziyartar wannan tasha sai ku sankama wayoyinku, kana ku zamba da zuwa manhajar YouTube, sai kuma ku shiga akwatin nema ku sankamo tasha mai suna Arewa Tech TV, sai kuma ku kafta masa subscribe kuma sai hatamin kararrawa. Yadda da zarar an dora sabon aiki ba gaggautawa za a sanar da ku. Sai kuma ku shiga cikin tashar inda anan ne za ku anta tozali da singin bidiyoyi waɗanda ke sankama da singin ilimin na zamani. Abin da ba a magana, saboda haka ina ganin kawai zai fi kyau ku anta da kanku. Kada ba ku manta sunan tashar Arewa Tech TV. to ai kenan.